I'm
ashika ma a shiga mutane sai kuma kada ma take bayan ba anan da Allah na daga ne da yake lalle ne je kamar sunuri sun biyu ne da ina gudu ina tuntubi ina ta haya tunabetu baku jama'a ga kudin ku da kun gari an ce an jaye tallafin dambe ne kudin gasa su ma ku tallafa muna an jaye tallafin dambe na gasa mu ma tallafa muna in mun ka zo ba dambe gasa yau faru ya bata turare kalba tara da yi dambe 200 ba ko naira 10 kaga yana zuwa tula dogon tani ba nan take ba an toshe gudari ta ka ka daina dariya kana cikin ruwa in ka da ya ci wani ka bari sai ka yi ta gaba gaban ma sai ka tsallake ka yi ta hiyar mil biyu tsakaninka da ruwan ka san kana cikin dabiri tashin farko kare ya yi mota gudu dambe ɗan abuga ne dubara kowa dubara ce ta hita shi wani mutum 200 kuma ce waya magana ta gaba shi dai kawai ji abu na labarin Alin Tarara nake to ai dole in kira Alin Tarara tsakani na da Allah tun da nake duniya inda ina tsaye in ji abin da kai da kasa sai shi buwan ka fisai abu ka talaki numfashin ka ya rage in aka yi ma wani kulli ka ta ganin wasu tararu kamar kayi hama kana jin yunwa ya ce shi a kai zai bugunka ya ce kai tola ni za ka wanga sama ne kai ma wanga sama ne ba san da shi bai ji dogo mai tafasara sai ma rana ta hada ku dan kudi dan bai gidan haka take abun hana shi hitsarin mata ne ba jira da an duba Allah kawo wa sai soja wannan ta ofisa Nigerian Army sarki dan Isa mai dara yanzu an ce yana Lagos.